Mikiya official. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin lokaci. Mun gode. Lokaci mai tafiyar da zamani. Mikiya. Zamani ya zo, ku bar duba layoyi, shi halin gwarzo ba zai kai ya rabu ba. So idan nayo na ɗan kama sarƙoƙi, dan na kai haske jikina ya ɗau haske. Yanzu na gano a sosai da lohili, so a so ya fi ku bar duba jikoki. Godiya ta dai ga sarkin da ya yi komai, shi ya yarda min nake tsara waƙoƙi. Ina ta waƙoƙi cikin duniya ta kai, zamani na nai ku bar jefa layoyi. Zaki yin barci ki zan buɗe tagogi, dan akwai zafi ake kunna fankoki. Na daɗe kun san ina ta waƙoƙi, shi yasa kun san ba zan sanya sarƙoƙi. Meni ɗan Hausa ya zan baka amsoshi, dan idan nayo bayanai cikin Hausa. Ba mu zam ɗai ba, ku zam duba yatsotsi, dama har hauni cikin ba mu zam ɗai ba. Faɗa da layoyi yana kai mutum ƙoli, sai idan an zo wurin duba lauyoyi. Ina ta waƙoƙi da harshen ƙasar Hausa, waɗansu sun zagan wasu ko sun yi mun fata. Ba za ni kasa ba kuma ba za ni sare ba, shi rabo kun san kamar ajali kullum. Shi kun san da kayi shi zai dawo, gare ka ko ta kai dare ko da marana. Godiya na yo masoya ku sauraro, gare ku nai fata da so har da alkhairai. Mikiya official. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin lokaci. Mun gode.